Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shirin namu na yau. Yau shirin da zamu koyar shine yadda zaka iya ka yi bidiyo a cikin TikTok sai ka talla abu sai ka gani abin ya dawo ga hannunka. Kai dai idan wannan shine farkon zuwa wannan tasha, ka danna mu subscribe sai ka danna mu alamar ƙararrawa, ka yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Mu je kan shirin namu kai tsaye. Sai ka zo sai ka nemo TikTok ɗinka. Idan baka da ita kuma sai ka je Play Store kai installing TikTok. Yanzu ga ta. Za ka zo sai ka danna alamar wannan plus ɗin. Gashi nan. Wannan alamar plus ɗin. Wannan ne, kuna ganin shi? Bari ku gani a nuna muku shi. Yawa gashi nan, sai ka zo sai ka danna shi kamar haka. Yawanci ya kawo mu bidiyo. Yanzu misali wannan kwalbar da kuke ganin ta mu bari ku gani. Sai ka zo sai ka danna wannan alamar gata nan. Wannan ne a nan sai ka danna nan kamar haka. Sai ka zo sai ka ja wannan rubutun gashi nan, wannan ne gashi nan. Wannan rubutun gashi nan, wannan sai ka zo sai ka ja ba fa wannan na sama ba, a wannan ne. Sai ka zo sai ka danna tef ɗin nan gashi nan, sai ka danna nan ku shigo wannan muku ita. Wannan ne gata nan, wannan alamar sai ka zo sai ka danna ta. Kuma yanzu sai ka zangi dafawa har ta nuno maka tayi. Na da ɗan matsalar sabis ne. Kaɗan kula.